kuma na ji daɗi Yangu Sheikh da fara karatu da wuri. Shi fara karatu da wuri babban alheri ne. So tun kana koyan na wani har sai ka zo ka iya naka. Kuma lokacin da mu ma muna ƙanana muka fara, iyayenmu suna ƙarfafa mana gwiwa su ce to amma muna ba ku shawara guda 4. Na farko ku ci gaba da bincike, ku ci gaba da research, ka ku tsaya. Na biyu duk abin da aka tambaye ku wanda ba ku sani ba, ka ku ce kun sani. Ce a bani lokaci, ka je ka tambayi na sama da kai sai ka ƙara. Ce na uku ya zama cewa mutum ya ci gaba da addu'o'i saboda baki. Ci gaba da addu'o'i na neman tsari da kariya, musamman azkar din na zikirin safe, na yamma, na kwanciya, na tashi, na shiga gida, na fita, na shiga banɗaki, na bayan sallolin farilla, na shiga masallaci. A riƙe dai azkar sosai da addu'o'i, suna cin abin da suke ba mutum kariya, da addu'an iyaye da sauransu. To da kuma ladabi da girmama na gaba. Mutum ya riƙe wannan insha Allah rayuwarsa za ta yi albarka. Taran sai ka za ku gajen ku zama manyan shehinnai da za a dinga takama da ku da sauransu. Sosai kuwa. Sosai. Lokaci ka san lokacin da ke zama la'idi mai kaji. To kaga lokacin shekara kusan 30 fa kenan. Kai nawa yanzu? Lalle kana wata shi. To in muka je nan muka zauna a zauren nan. Watarantin safe sai la'asar. Muke tashi. Ayi karatu a huta ya shiga